Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce an ɗauki alkalami akan mutane uku. Na farko, yaro ƙarami har sai ya balaga, ma'ana duk yaron da yake ƙarami in dai bai balaga ba, ba za a rubuta mishi lada ba, ba za a rubuta mishi zunubi ba duk abin da ya aikata. Na biyu, mutumin da yake bacci har sai ya farka, ba za a rubuta mishi duk abin da ya yi a cikin bacci, ba za a rubuta mishi lada ba, ba za a rubuta mishi zunubi ba. Na uku, mahaukaci, duk wanda yake ganiyan hauka, wasu malamai suka ce idan haukan nan ta tabbata na Allah da Annabi ne, Allah ne ya jarabce shi da wannan ciwon haukan, to tabbas ba za a rubuta mishi lada ba, ba za kuma a rubuta mishi zunubi ba har sai in ya samu lafiya. Don akwai haukan da wasu suke jawowa da kansu, musamman ma ga 'yan shaye-shaye. Za ka ga mutum ya je yana ɗaukan abin da ya san cewa idan ya sha ba zai amfane shi ba kuma zai cutar da lafiyan shi amma zai sha wannan abun. Ana haka sai ka ga ya je ya taɓa ƙwaƙwalwan shi kuma ya sani wannan abun zai cutar da shi. To wasu malamai suka ce a'a, wannan dole duk abin da ya yi na zunubi za a rubuta mishi. Saboda wannan haukan ba na Allah da Annabi ba ne, shi ya ja ma kansa domin ya sani. Allah ya bamu ikon gyara ayyukanmu. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imaninmu, ya tsare mana mutuncinmu, ya tsare mana addininmu. Allah ya bamu ikon yin kyakkyawan ƙarshe. Allah ya sa ƙarshenmu ya fi farkonmu kyau. Allah ya sa ƙarshen kalmarmu ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ƙara mana soyayyar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.